Wow. Hey, now, Your Excellency, you can see is in fire. Allah ka yi dai adalci, Allah ka sa wannan jam'iyya ta mu ka gani Allah dukkanin abin da aka yi Allah kai ka sosai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi yau ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa Allah ka sani zaɓuɓɓuka da za su zo nan gaba Allah ba wanda zai maka dole domin ka yi shirin ka kuma Allah kai ne kaɗai wanda ba ka saba alƙawari kuma shirin ka Allah babu wanda ya isa ya canja shi Allah ko da zan faɗa muslim din na fara faɗa daga baya kuma na ce to a muslim wa aka tsayar aka ce Ahmed Bola Tinubu. To Ahmed Bola Tinubu insha Allah zai ci zaben shugaban ƙasa albarkar musulunci, ba musulunci ne zai ci albarkar Tinubu ba. Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gabana nan kuma ba duka za a game sarki. The truth of the matter is that if you can't beat them, you join them. Yes, so we can pepper them. I say pepper them. Which are designers to pepper them. I say pepper them. Bring your rich make pepper them. Oh, yeah, say pepper them. Your designers they pepper them. Oh, yeah, say pepper them. We care you are better than the best. So say pepper them.